Zamfara TV, ku yi subscribe din channel dinmu. Yin kungiya a Musulunci wani fararren abu ne, ku gaba kowa wannan. Ala hakika, duk da wannan ba zai ma wasu daɗi ba, mu gaskiyar magana ba daɗi wani muke nema ko ya daro wani ba. Yin kungiya a Musulunci fararren abu ne. Kuma a cikin tabi'ai aka fara samu wannan fararren abu. Wani malami cikin tabi'ai ya tara mabiyansa ko ɗalibansa da ke karatu a wajen sa ya shata wasu dokoki na zaman su tare. Har ya rubuta suna ko dokoki da ka'idodi na kungiyarsa ya zo yana bin tabi'ai yana ce ma wannan a karar sai ce na'am sai ya zo wajen wannan a karar ce na'am haka ka dinga bin tabi'an a kan wasu dokoki na kungiya wasu a karke ka ce ta farko a musulunci wanda imamu zahabi ya kawo wannan kista a cikin sirrin alamin da bala har aka zo kan wani matashi suna mun sunan shi ana zuwa kan shi ya ce a'a ni ka wallahi ban yarda ba bayan gode ne da Allah ban saki alƙawari da wani akan wata doka ta shi idan mun kaji zamu nusa bai ba wani kungiyanci ce ga wata kungiya ta taimakon addini ko ta yada sunna an asasa domin kira zuwa ga addini ko sunna wani asasa ta membobinta wani da wani ne da kuma dokokinta wanda yadda za a tafi da shi wanda bai yarda ba ko ya saba za a kore shi gaskiyar magana wannan abu fararren abu ne dukkan da wasu suke yi idan ba kungiyanci kariya kame ne kawai wata aya ce za su ja wani hadisi za su ja wata magana za su faɗa cikin maganganun magabata da za ka ce masu waye riga ku fasara wannan aya waye ce wannan aya ta nufi a yi ƙungiya waye ce wannan hadisi na nufin yin ƙungiya waye ƙungiya to ido zai rinna fata za su kama mazurai ko su baka tsoro ko su baka haushi ko su kushe maka su ne ko abubuwan kushewa haka na san wannan magana ba za ta mutane daɗi ba amma ba daɗin magana muke nema ba ko yadda su ba abin da ke gaskiya muke faɗa kuma hadisin da manzo Allah ya faɗa hadisin sura ya ce al'umma za ta dare kila 73 ɗaya ce kawai za ta samu tsira sunan suka ɗore akan abin da nake kai ni da sahabbaina cikin wata ruwaya annabi ya ce illal jama'a kar ki na al'umma musulmi jama'atun wahida la jama'a ba kungiyoyi bane balle munan Najeriya mai kungiya Sudan su yi kasar Yemen su yi Saudiya su yi America ta yi Ingila ta yi a ce ga kungiyoyin musulmi kuskure ne musulman da kungiyoyi sai dai waɗanda su suka fare su suka kage su kungiyar musulmi ɗaya ce ita ce bin tafarkin magabata da aka shaidar ku mun sani wasu gaskiya ba su sani bane da nasu wasu taruka da aka yi a wasu jihohi wasu ɗan kungiya suka gabatar da wasu takardu na ba da kariya ga kungiya cewa musulunci ya jira ya kungiya har ma cikin kuskuren da suke yi suna cewa Allah ya wanke kun min ko ummatu sai su fasara cewa a samu wata kungiya ina wannan kuskure ne ba wani malami da fasara wannan ayat cewa a samu kungiya ba kungiyanci a musulunci musulmi kungiya ɗaya ce a fito a wariya ce wannan kungiya sunanta kaza wannan kungiya sunanta kaza wanda suka asa har wani ya dinga bugun gaba da su wanda suka asasa ko wani ya asasa kai ka ce musulunci shi ya zo da shi kai ya ka bi ka karanta ka fahimta ka gane kaga tafarkin magabata wannan shine musulunci da haka akwai asar da dama bayan wannan hadisi ingantacce da manzo Allah ya siffanta musulmi ma samun tsira ya siffanta musulmi da suke kan daidai da cewa jama'a ce ba jama'atu ba yanzu kuma abin da muke da shi jama'ar kaza kuma wannan magana ba tana nufin wai a soki tsowa ne ko tsowance ba a'a magana ce mai manufar fito da gaskiya da fadar abin da ke shine daidai Zamfara TV ku yi subscribe din channel dinmu.